Gaisuwarsu cikin aljanna salam akwai inda Qur'ani ya yi ishara gaisuwar tsakanin su da juna ka gane ko dawahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru dawahum alhamdulillahi rabbil alamin akwai inda Qur'ani ya yi ishara gaisuwar da Allah zai gaishe su Allah zai gaishe su ne da salamu salamun kaula min rabbin rahim akwai inda aka yi ishara cewa mala'iku ne za su rika gaishe su mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma ukba addar to gaishe mu aljanna shine salam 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 kuna sun gaishe mu aljanna to ku yada shi tun kuna duniya a tsakanin ku kuma ku bar gaishe mu ku zama salamu ai mun gane ko to malam salamu ko mun kace ma mutum salamu shine ka bashi aminci ka bashi peace ba wallahi in karga kace mutum salamun alaikum ubai lafiya lafiya zaman lafiya to zaman lafiyar da ya zama cikin zuciyarka har wurin mu'amalarka da shi wurin sana'a wurin ciniki da ka ji shago mutum ka bashi hannu kace mishi salamun alaikum to mun gana ya kare babu daman ka yaudare shi ya rage maka ranka zambace shi ka fita in kai haka ba ka bashi kishi ba salamun ka karya shi ba da gaskiya ba shi ko kullu bishi hasada bayan ka ce musu salamu to salamun ka baga ta karya shi amma da shi yazo hannuka ka taushe to salamun ka ta karya shi ba ta gaskiya ba ko da kila wani garin kana da zafi ko to wannan shine addinin Annabi Muhammad abin da yasa from beginning ka meet da mu ka farko abin da ake yi shine wala to kana cewa ka bashi amana har ma hasada girman kai jiji da kai ganin kyashi ganin fifiko a zuciya da ka ci ma mutum salam kare da wannan duka to haka mu'amalar ka da shi a zaman ka da shi a wurin gaisuwa a kuɗi a kowane irin abu ya kamata a kai peace a ciki to da wannan in an rayu a ciki to ta yi ya tuhu fiha salam da wannan ne za a je lahira a samu wannan salamu ne da shi ne za ka ji gaisuwa daga Allah yana gaishe ka bawan Allah wayan su mutane sun samu irin wannan gaisuwa tun suna duniya mala'ika jibril ya sauka ya ce wa annabi muhammad ya ce ka gaya wa matanka hadija allah madaukakin sarki yana gaishe ta shi ta ce allahu salam wa bihi salam wa ala jibril salam shi ne ma ga yadda za ku da kanshi shi ne amintaccen ubangiji kuma gaisuwa ya zo daga gare shi to jibril ba kai ma ka gaya ma jibril din da gaishe shi da hadija radiyallahu ta'ala anha ta samu gaisuwa Allah tun tara duniya kan ta mutu daga cikin wanda suka samu wannan gaisuwa sai dina Abu Bakar radiyallahu ta'ala anhu ya samu gaisuwa daga Allah tun yana duniya jibril ya sauko annabi sallallahu alaihi wasallam shi jibril ya sauko ya ce gaya maka Allah mu yira gaishe ka babban Allah wallahi manyan mutane ne wannan mutane manyan mutane ne special greatest ne daga Allah madaukakin sarki saboda su gaida annabi shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wani Allah ne zai zabi mutum kamar annabi Muhammad da ya tara mishi masoyar da attare da shi dukkan wanda ba kake ki ba in kuka ya kai kun ce Allah bai adalci ba ko ba haka na ba in ku ya ga kun ce da shan kafirai da na abokan nishi kuma da banza haba wani Allah zai ba annabi shaka wanda suka yi imani suke kusa kusa da shi Allah ya tara mai dun miyagu da na can kafirai ku ya ga kun ce ba Allah bai adalci ba wannan mutane manyan mutane ne a wurin Allah madaukakin sarki Abubakar ya samu gaisuwar Allah tun yana duniya to Allah ka sa mu ma cikin irin waɗannan baye Allah na kallon kunni mu bai jira nan ba lahira ne mu ji salamun kaulan min rabbir rahim ai mun gane ba to ji ba alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin asluha thabitun wa faruha fis samaa تؤتي أخرها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون وبقي جمالك
mulki sarki a cikin wannan aya yana buga misali. Misali ala ana buga misali ne zuwa ga abin da ke exist don ya ja hankalinka ka gane abin da ake nufi exactly. Nan ga Allah mulki sarki ya buga misali da mu'mini da kuma kalmar tauhidi da yanda asalin abin yake zuwa ga wata itaciya wanda take sananne itaciya wannan itace malamai sun ce ita ce wanaro itacen annahar dabino saboda wata rana annabi muhammad ya tambayi sahabbai wata itaciya ne take kama da mu'mini abdullahi ibn umar ya ce wallahi sai zuciya na yi da rasu kamar dabino ne amma sai na ga sai da abubakar zaune ya yi shuru umar ya yi shuru duk da su yi magana ba ba wanda ya ce komai sai da ya yi shuru sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce itacen dabino ji annabi muhammad abu ga zo gida sai da umar ya ce lokacin da manzo Allah ke tambaya kana ina ya ce ina nan zaune wallahi da ya tambaya zuciya na ta gaya mini kamar itacen dabino ne amma da an kun yi shuru ba kushe kuma da ya shuru ya ce wallahi da ka fadi ka samu wanga basin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambaya da farin cikin da zan yafi mini duniya da abin da ke ciki duka ba ke da yawa to shine al-kalimatu tayyiba kalimatu tayyiba ita ce kalmar tauhidi Allah madauki sarki a lam tara baka gani ba gani na hankali ya kai mai sauraron Qur'ani kaifa daraballahu masalan ta irin yanda Allah ya buga misali da kalimatu tayyiba kalma sarkakakkiyar kalma ita ce la ilaha illallah muhammadu rasulullah ka shajaratin tayyiba yadda ka san itace sarkakakka take to haka kalma sarkakakkiya yake idan kun cika ayan za ku ga menene difference asluha sabitun wanda ainihin tushenta yana nan damfare da kasa jijiyoyin duka na aiki komi da sai dan shine sabit wa farquha fi sama sa'annan reshin ta kuma tana sama sama tayi ya tayi sama tana da ganye ko ta ina tuti ubulaha kullahin bi izni rabbiha tana ba da kayan amfanin gonanta ita wannan itaciya kullahin duk lokacin da ruwan kai ta bayar in yadda ta sama bi izni rabbiha da yardan ubangijinta ويدرب الله الأمثال الله من يكسر كنا بقى مثالي للناس نبتاني لأنهم يتذكرون وتكيل الناس وعزتو أولا وي مثالي تأخشيني إتا جن دبين إذن يا تاسو يا كي لوك جن دزي فارا بعد دبينو وين نسكة سيتا جن دبينو يانا نسو قرين نسكي سأنن أسلي شكو مينا نجيجوي أكسا دمفرانيه mutum kai ka dan ka zo da hannunka ga lokaci zaka ture ka yar ko da yan guduza zallan kube ko kwakwa ba in za a cire kasa sai ka tambayi wanda suke yi su baya maka ba karamin magana ba ne saboda jijiye shi na shigewa kasa sai sa tana sai sai daga makwarai abinda ake so a gaya mana kenan to haka kalmar tauhidi yake a cikin zuciyar mu'mini tabbatacce abu ne ba abu da zai shige shi ba abin da zai girgiza shi asluha sabitun wa farquha fi samaa ita wannan ince kuma raishin shi na sama haka mu'mini kuma ayyukan shi da aikin alheri da yake aikatawa ana daukaka shi zuwa sama ne inda yake yas'alul kalimut tayyibu wal amalu salihu yarfa'u ai mun gane ko asu wa sabitun wa farquha tuti ukulha kullu idin bi idin rabbiha ko da yaushe tana ba da kayan amfanin gonarta da yardan ubangijinta haka mu'mini ko yaushe yana samun ladan aikin sa da yake aikatawa daga Allah madaukake sarki ubangiji yana rubuta mishi ko wani daya ya kara mishi goma wai da rubu da bi amsal lin nas wanda misali ne Allah ya buga wa masu hankali mutane wata kila za su ku azantu yanda itacin dabino yake da tabbas yake sai kasa damfarar da shi haka mu'mini tauhidi a zuciyar shi bai shi
yanda itace dabino ke sama reshin shi na sama haka aikin mu'mini ke tafiya sama a wurin Allah da roƙi sarki Allah sajjala shi bayan ko suna kishi fito yanda itace dabino da yayye kowane lokaci yana ba da ƴaƴa mai amfani kuma ana jin dadin shi haka kuma mu'mini ana rubuta mishi aikin shi na kirki ana ba shi ladan shi ana kuma ba shi sakayyar wannan aiki ba abin da zai rage misali ne Allah ya buga wata kira za ku wannan ina tuna magana ya wani ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار ومثل كلمة خبيثة أما مثال بمولا كلمة هو إتشي كلمة كافرة كشجرة خبيثة كما إتشي ياتي وانا تكي بمولا إتشي وانا أكا توشي وانا أصليك shi sa kujiyar da ya karanta shi ko saboda akwai tarbiyyar akwai amzatin wasu shi sa zai shige habisa tinich to set min fawkil arbi wanda aka tumbuke ta daga ƙasa wannan tumbukewa har sisi ke jijiyoyin duka an bar ta jingiye wanda da iska mai ƙarfi ya zo ma zai ne zai buke shi ya ba kaman wancan itace ba wanda asluha sabitu ainihin rashin ta ba tabbatacciya ne tana cikin ƙasa an tumbuke ci daga ƙasa min fauƙin ardi a bisa kan ƙasa ba da hannun karar wanda yake ba ta da tabbas a inda take tsaye da wani abu zai zo ya shege shi kaɗan da ya yaɗa shi ya faɗi to haka misali kalmar kafirci yake a cikin zuciyar kafiri bai da tabbas cikin abin da yake faɗa ko yaushe idan ka same shi daga wannan wurin ka shege shi in yayi tunani sai ya rika ba abin da yake cikin ba daidai ba ne ya kuma sake zuwa wannan jibbe sake zuwa wannan shi yasa ga gani kafirai kullum yadda suke ne yau yana majalis gobe ya je wani gari ya je ya ba ce ji majalis gobe sai ya tace kos in ya koma wai kan ya koma gari shi ya zama tace kos in ya koma dan ganga ya zama shugaba majalis in ya koma wannan gobe saboda bai da tabbas cikin abin da kai abin babu tabbas a cikin zuciyar shi so bani musulmi wanda yake rike da ka'ida a inda babu muhammadun rasulullah ko da zai koma iran garin shi'a da kowa da kowa ta wanda bai zai sashi yi kawo fito a hannun bai yadda da kawai kawo fito a hannun bayan bisu a isalla kawo rago to haka kuma ko ina shi ma zai tafi ya koma saudi arabia da zama ya koma ba ya koma duk inda zai koma sai ta zanta shi bisa kan dusin shi amma ya samu matar da za ta yi da kuma ya yi kawo fito a shi sun ne ba zai hana amma hanyar da karɓar tauhidi wani abu ne da in ya tabbata a zuciyar mutum bai shi amma karɓar kafin shi kuwa bai da tabbas yadda yake kamar mummunan itace ne Allah madaukakin sarki ya kiyaye itace da kuma an riga an tumbuke shi baki ɗaya an fidda shi cikin ƙasa an yayyanka jijiyoyin aka dibiya shi kawai fili to ka san ya fadi bai da wuya ko ba haka nan ba to ma da hannun kara bai da wurin mazauni Allah ya kiyaye ji gaba يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويدل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء يثبت الله الذين آمنوا الله ملوكي سكي يلا تبتد وإن سكي إيماني بالقول الثابت ده مجانا تبتد شيا أزوشيا ستنصر عدري fil hayati dunya a lokacin da suke rayuwarsu na duniya wa fil akhirah haka kuma yake tabbatar da su a rangabuwarsu gare shi ranar tashin kiyama wa yudillu llahu zalimin sukan zalimai a wannan rana Allah yana bar da su gaba da wannan kalma as-sabit ne wa yaf'alu llahu ma yasha Allah shi ke yin abin da yake so hadisai sun zo akan wannan aya wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara cewa idan mutum ya mutu aka sa shi kabari mala'iku za su zo su yi mishi tambaya menene ubangijinka wani abu ne addininka
ina labarin mutumin da aka aika cikin ku wannan shine nassin hadisi ma hadaru rajulin lazibu isa fiikum wannan shine nassin hadisi na farko idan mu'mini ne sai ya bada ansa Allah shine ubangiji na addinin kai ce shine musulunci labarin mutumin da aka aika cikin shine innahu abdullah